lazina Allah ga malam kuma daga dukan koda ya ci zaben ya tafi shikenan sai kana bambaki kamar mu a garin mu ba ce aka yi ana zargin dan majalisa ba sosai ku a garin mu an sa wuta ya zauna yana kallo sai kowa beraye da su subhanallah lazina wani subhanallah Allah ga a nuna hotonka ga ka a zaune a zaune kana ana jira wani ya fito in ya gudun wuta kai kan naushe shi haka aka yi wannan yanzu haka zamu zauna rayuwa wannan ba zai yi wallahi ga malam to gongoye da bayan wannan tsari ba sosai kwallaga muna da hankali ga roma tilar ku san kanku ku so kanku Allah ka ja karatu lazina amanu babun Allah ka tawala dan wannan ta hau Allah ka tawala dan ni kadan girgiza ta Allah ka tawala shi ma kwamba habassa yana mari Allah ka tawala yana mari ko yana mari Allah malan yace ga wani babi fil umara illazina najaw min su'alid dunya bi ghairi gudumati mala ce ga wani babi da zai karatu akan wasu shugabanni waɗanda suka tsallake su raɗin matambayan duniya waɗanda ba su da guduma ba su da guduma a nan duniya akwai matambayan duniya akan al'amuran zangondarwa na shugabanni da hukuma sai aka ce akwai wasu shugabanni da suka shallake su raɗin matambayan duniya ba tare ma da sun yi ido hudu da guduma ba jakatun walwala kiril akirati bi gudumati suka tsallake dai tambayar wala kiri a ranar gobe alkiyama duk da guduma ta sa shi guduma ce da shi guduma nan duniya ba guduma wala kiri Allah ga yara ko Allah ga har labari wai an ce wai wane ne wanda malaika ne mai ido ɗaya ne shi ne na mutuwa ne na mutuwa ne ko mutuwa ne aka je sai na Ali ne tsoka ne to wani shi ne Allah ga shi wala kiri guduma ce shi to shugabannin suka allake tambayar duniya da lahira su muke faɗa akan me fi shu'unil fenshawiyyati wal fenshawiyina kan sha'anin fensho da yan fensho shi kenan ma'aikaci ya ci wahalar ya gama lazina amanu bara mu gaya musu da babban murya duk gwamna ina kira ga gwamnoni ina kira ga shugaban kasa ina tunatar da su cewar duk dan pension da ya yi ritaya a zamanin gwamnatin su gashi da za su tafi su za ku tafi ba ku ba shi gratuity ba na rantse da wanda rai na yake hannunsa ranar gobe alkiyama sai an tambaye ka in ka shekara 4 ko 8 ana kira